Assalamu alaikum, bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara. Yan uwana da abokanan arzikina da kowa ina jawo hankalinku. Aka zaka ga wasu mata majority zaka ga wai idan an ce mata idan tana tsotson wannan ayaban mijin nata sai ta ce ita Allah ya kyauta, ita wallahi ba za ta iya tsotson wannan ayaban ba, sai ce ita ƙazanta da sauransu. Da mata za su gane shi wannan tsotson ayaba babbar wani sinadari ne, saboda yana ƙara danƙon soyayya, saboda